sai wannan shi kuma mahaifiyarsa ce ta fidda zakka to kuma shi ma mabukaci ne za ta iya bashi mamansa kai to ai ba zai ci zakan babarsa ba kamar yadda ɗa ba zai ci zakan babansa ba ba zai ci ba da dai ita uwa shi ɗa ne zai iya ciyar da ita amma dai alaƙar ta kai da yadda dai ba zai ci zakarta ba abin da ya fi kyau dai zakan nan in ta tashi dai ta ba wa bayan Allah in ana ganin mabukaci ne dai tana da dukiya ta yi masa alheri ta yi kyauta zai fi tunda baba baya fidda zaka ya ba 'ya'yansa in zaka ne sai dai a ba 'ya'ya ku je ku kai wajen wani ku ba wani tunda suna cikin lamarin to shi ma ya kamata a yi alhukumu bil kiyasi kada ta ba shi zaka don yana bukata ɗanta ta koma gare ta kenan zaka tun da dai ala'ayi halin dai ai komai talaucinsa komai rashinsa shi mai taimakawa ne ga uwar kuma lalle zai iya yi mata hidima ka gani